Salamu alaikum masoya. Na rantsa da girman Allah ina cikin tashin hankali. Na shiga tashin hankali. Yanzu a ce Facebook ɗina da Instagram ɗina sun kai shekara nawa ina amfani da su. Dan an gani ina da followers, ina da mutane ta kowane bangare. Idan na ɗaura bidiyo ko na ɗaura hoto baya mintuna kaɗan da ga an danna min like wallahi sama da 3,000. Amma ɗa ba ke da rainin wayo da rai mutunci sun sace. To yanzu gaban tasu Allah ya sa tsakanina da su wallahi Allah ya sa wala mun yafe mu wallahi. Yanzu to na buɗe sabon Facebook ɗina da Instagram ɗina. Ku bibiye ni dan girman Allah, ku bibiye ni yanda masoya na suke bibiya ta a da Allah ci gaba da bibiya ta. Dan yanzu na buɗe sabo jiya da daddare na buɗe. Wallahi tallahi su kuma na basu da Allah. Dan bukari dan Allah kar ku manta dan bukari Facebook dan bukari Instagram dan bukari. Amma a Instagram din dan bukari din double E ne. Wallahi na iya faɗi. Dan Allah dan annabi ku bibiyo mu, ina godiya sosai masoya na gode sosai da sosai.